sana ta mai sauka za ya gudu azan wani mun bubarar tafiya ba fada na malam badaran shi ya san haka ce ka bari kun fada maka ka ki bari gashi yau zaka kai da gudu Sulaiman Abdu Kwari sana ta Kwari jagoran tafiya Sulaiman Audi ina gajiya Kwari zan namiji ruwan dare ne ka ga mai duniya Jama'a assalamu alaikum zan kasance tare da ku domin kawo muku kadan daga cikin ayyukan alkhairi sanata da yake wakiltar al'umar Kaduna ta Arewa wato Zanwan a zauren majalisar da cijai ta kasa sunana Abbas Baba rana sabe na tehe in sabe za ku to jama'a ku sabe aje haka ka hodi kowa ya shaida ka san zaman ku sabe adali mai bautawa kasa mai bautawa ƴan kasa domin shine mai tausan gida mai bautawa gida mai bautawa idan muka dauki bangaren ilimi kowa ya riga ya sani ilimi shine ginshikin rayuwar al'umma wasu ƴan siyasa sukan yi banza da shi amma shi anan Sanata Sulaiman Abdu Kwari ya baiwa harkar ilimi mahimmanci kwarai da gaske domin ya samar da ajujuwa masu uku sama da guda 30 da saka musu dukkanin su kujerun su masu inganci kuma na zamani a cikin kananan hukumomin sa da yake wakilta kuma ya gina katafaren makaranta ta yara da saka musu abubuwan wasanni da na more rayuwa domin inganta harkar ilimi haka shi ma bangaren samar da ruwan sha domin Hausawa ana cewa ruwa abokin aiki sanata Sulaiman Abdu Kwari yayi kokari ya ga ya kawar da matsalar ruwan sha a fadin yankin sa da yake wakilta domin ya samar da solar bohol mai amfani da hasken rana sama da guda 20 da kuma samar da famfan tuka-tuka shi ma da yawa a cikin yankunan sa da yake wakilta dan kawo ƙarshen matsalar ruwan sha Sanata Sulaiman Abdu Kwari ya gina asibitoci da gyaran wasu asibitocin da raba kayayyaki na kula da kiwon lafiya waɗanda suka hada da gadaje katifu da na'urorin gwajin lafiya da kuma magunguna kai da dai sauransu domin inganta harkar lafiya Sanata Sulaiman Abdu Kwari ya samar da hanyoyi masu inganci da yi musu drainage a cikin wasu languna da sako na karkara ya gina masallatan juma'a da na kamsu salawatu Sanata Sulaiman Abdu Kwari ya hada wasu yankunan sa na karkara da wutan lantarki kuma ya saka musu transformomi sama da guda 15 masu karfin haske da inganci da kuma saka solar street light a cikin wasu yankunan sa da yake wakilta domin haskaka su ya gina police station a Kurigu wasasa da Kufena a cikin Zaria local government da basu kayan aiki bangaren dogoro da kai Sanata Sulaiman Abdu Kwari yayi kokari ya ga al'ummar sa sun dogara da kansu ya dauki nauyin daruruwan maza da mata an koya musu sana'o'i nau'i daban-daban da tallafa musu da kayan sana'o'i iri daban-daban su ma domin su dogara da kansu Sanata Sulaiman Abdu Kwari duk shekara yana rabawa manomanmu da takin zamani domin haɓaka noman rani da na damuna Sanata Sulaiman Abdu Kwari ga yawan kawo al'ummarsa ziyara akai-akai domin gaisawa tare da su da sauraron su da kuma jin matsalolinsu
don magance su nan take. Ga yawan tashi a zauren majalisa domin ya kawo kuduri dan al'umarsa su amfana. Jama'a wannan kadan ne daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma Sanata Sulaiman Abdu Kwari, sanata da yake wakiltar al'umar Kaduna ta Arewa, wato Zanwan, a zauren majalisar dattijai ta kasa. Jama'a, salamu alaikum. Mi ta shirikar mi sakaci Kaduna lapse Abdu Kwari, ko menene shi zai yi muku zancen gaskiya mun sha wahala sanatan bogi duk ya ba mu wuta mata da mazan mu muna a uku a zanwan mun bubarar tafiya Sulaiman Abdu Kwari sanata shi ko sanatan bogi mu ba ma fatan ya kuma bana sai ya tabba kasa za mu mai shi da Abdu Kwari tafiya da gwani dadi ku sani Sulaiman Abdu yana a sama sanatan bogi yau shine a kasa a zanwan mun bubarar tafiya ariya illar magana Baba ki kuma babu ido ku ce wa masaki sai ya gusa Sulaiman Abdu Kwari sanata mun zabe ta mun dare ne sanatan zanwan ga kwan zakara ina waka yau zana fasa Malam Nasir Abdu Kwari hannu ya kama kafa ayi nan ayi can kowa ya tsaya za ku kallon kato a kasa a zanwan mun bubarar tafiya Sulaiman Abdu Kwari sanata Jagoran har yan tawagar suna ji ba mai yin magana a zanwan mun bubarar tafiya suna tsoron kamun jama'a maza mata ƙaryar da suka yi da alƙawari